ƙarshen mutum ba. Kai nuwa ne ta ki daga wayata ba ta so ai magana ta. Wai ni ne maki ne, ni ne maki ne. Ki fara mana komi ne a kudi zan zo zan baki. ya kuri zan baki. Dama azumi ya dawo na sai Ramadan ba su ɗin huta. Da na san zaki fushi haka da na siyan miki carbi da huta. Na ki kira ne na ki zuwa ne da in kin sha ruwa ki huta. Anti uwa da tana shirya ni na gaya mata kin iya mota. Makaranta kokarin ki, cikin gida taimakon ki. In na fushi an taɓo ki, in na farin ciki na tuno ki. Makaranta kokarin ki, cikin gida taimakon ki. In na fushi